A yau insha Allah mun kawo muku wata hanya ne da mutum zai iya amfani da ita wajen ya sauƙaƙa wa kansa al'amura a WhatsApp. Misali idan kai dan kasuwa ne kuma message suna ma yawa, hanyoyin da zaka iya yi WhatsApp ɗinka yana me da sako da kansa kuma sakon da ya dace kuma color wanda kake so. Sannan kuma da hanyoyin da zaka yi ka iya saving din chatting ɗinka yanda duk reply ɗin da zaka yi ba sai ka je kana ƙara rubuta shi ba, cikin sauƙi zaka tura kuma ya je wanda kake so. Ba ta da ɓata lokaci ba, mu je mu fara bidiyon mu. Assalamu alaikum warahmatullahi yan sunana Mubarak Musa, barkamu da sake haduwa da ku a wannan sabon bidiyo na yau. Kamar yadda muka muku bayani a farko, bidiyon mu na yau insha Allah zai muku bayani ne akan wata aba da ake cewa auto reply a message a WhatsApp. Wannan abu yana amfani ne wajen misali musamman mutanen da suke kasuwanci. Za ga da yawa mutane suna samun lambarsa Instagram ɗinsu ko Facebook ɗinsu ko Twitter ko kuma duk wani abu na social media. Za su musu magana, wani sa'in ba sa online, wani sa'in kuma suna online amma ba sa kusa da wayar. To ka kai da kake kasuwanci bai kamata a ce mutum ya ma magana kuma bai samu reply da wuri ba, wataƙila hakan ya ja ya fushi har ya fara sayan kayanka ko wani abu. To da wannan abin da za mu koya muku 'yan kasuwa za su iya amfani da shi, kai har ma mutum tun da za ga kana da wasu manyan abokai ko kana da budurwa wadda irin in ka turo sako ba a yi reply da wuri ba, irin mutumin zai iya jin haushi ko wani abu, zaka iya amfani da wannan dama. Duk wanda ya turo ma sako ko datar ka tana kashe kai ko ma me irin ko baka kusa da wayar, insha Allahu kai tsaye zai man reply message din ba tare da an bata lokaci ba. WhatsApp ɗinka zai na ɗauka abin da kake so yayi wa mutum reply. Misali zaka iya rubuta WhatsApp ɗinka cewa duk wanda ya turo sako, misali duk sabuwar lamba da ta zo tana turo sako, kawai a tura mata cewa mun gode da turo wannan sakon, insha Allahu za mu muku reply a kusa. Ko kuma kai tsaye mutum ya ce irin bana kusa da wannan wayar amma insha Allahu ina dawowa zan yi reply, irin kalmomin nan. Ko kuma irin kalmomin da aka fi amfani da su a chatin zaka iya saving din su a wani waje inda kawai da dannawa ɗaya zaka na iya ɗauko su kana yi wa mutum reply da su. Don haka wannan ne yasa muka ce bari mu muku wannan bidiyo ba ta da ɓata lokaci ba, za mu je cikin bidiyon namu za ku ga yadda abin yake. Kafin nan, application din da za mu yi amfani da shi sunansa WhatsApp Business. Don haka wanda ba su da su za su iya shiga Google Play su rubuta wannan kalmar, za su ga WhatsApp din ya bayyana, za su yi downloading ɗinsa cikin sauki. Kai tsaye kamar yadda muka faɗa, WhatsApp din da mutum zai amfani da shi shine wannan WhatsApp din, gashi nan WhatsApp Business. Kamar yadda ku gani an rubuta mar business, kuma ba wai WhatsApp bane irin wanda ake canjawa kamar irin su FM WhatsApp, a shi ma WhatsApp ne da ya zo daga kamfanin WhatsApp, amma kamfanin WhatsApp ya wannan WhatsApp din ne don masu kasuwanci ko kuma wani abu a cikin intanet haka. Misali yanzu kana da wani kasuwanci, don haka za ka yi kokari ka ga kayi amfani da wannan WhatsApp din saboda yana da matukar sauki, wanda mun yi bidiyon sa idan mutum ya shiga zai ga komai da komai da ya kamata ya sani game da wannan WhatsApp din. WhatsApp din zai baka damar ka san customers ɗinka da suka sai kayanka ko kuma wanda suka yi order baka tura musu kayansu ba ko waye. Idan akwai buƙatar ma mu sake bidiyo akan WhatsApp din za mu iya sakewa insha Allah. Don haka dai yanzu darasin mu da za mu yi ba akan wannan bane. Kamar yadda kuka gani, darasin mu zai bayani ne akan abin da ake cewa auto reply. Shine misali yanzu idan kana kasuwanci a WhatsApp ko kuma kana da wani abu na siyasa ko wani abu dai na al'umma, kai ko ma dai haka kana zaune mutum haka ba daɗi mutum ya turo ma message ba kamar reply ba. Da haka zaka iya amfani da wannan WhatsApp din, zaka rubuta ɗan ƙaramin rubutu, misali kamar wani sako haka mai sauki wanda mutane za su iya karantawa. Ana turo ma sako ko baka online, WhatsApp din da kansa zai mai da mutumin sakon. Misali yanzu kamar yadda kuka gani muka yi bayani a baya, za ka iya rubuta wayannan kalmomin sai ka ajiye su, kana tura su kai tsaye kawai zai je wa mutum ba tare da bata lokaci ba. Bari mu je mu ga yadda ake abin. Da fara kamar yadda kuke gani, mutum zai shiga nan wajen, bayan ya shiga zai zo settings na WhatsApp din. Ya zo settings kamar haka, zai zo gashi nan gun da aka rubuta business settings, sai mutum ya shiga wannan na farkon kenan, sai ya danna kamar haka. Bayan ya danna kamar yadda yake gani ga abu uku nan a nan ƙasa. Na ɗaya away message, amfaninsa shine misali kana online amma baka kusa da waya, don haka sai ka rubuta wani message da mutum zai isar mar da sakon cewa, kamar misali zaka iya rubuta wannan mai wayar baya kusa amma yana dawowa zai amsa ma sakonka. To wannan away kenan. Wannan kuma greeting message. Greeting message shine misali yanzu kamar kana kasuwanci, farkon mutum yana fara sallama, farkon fara sallamarsa ba wai kun fara chatin ba, irin farkon fara sallamarsa zaka iya rubuta mar kalmomi na tarba, tunda wani lokacin da zai samu lambar ka ya neme ka baka online, to sai ka ajiye wata kalma wanda yana turo ma sako zai tadda wannan kalmar.
don haka abu na uku sai quick reply. To dukansu dai za mu jarraba su, za mu ga amfanin su. Yanzu da fara kamar yadda muka shiga na farko shine away message, za ku gan shi a nan kamar haka a kashe. To bayan ka gan shi a kashe za ka zo nan sai ka kunna shi kamar haka, nan wajen za ka kunna shi. Bayan ka kunna shi wannan shine message, za ka danna wannan alamar alƙalamin, gashi nan za ku ga sun bar shi da turanci, in wayarka da faransanci ce sun bar shi da faransanci, inda larabci ne ma sun bar shi da larabci. To amma za ka iya rubuta naka wanda kake so da yaren da kake so. Misali a nan mu za mu iya rubuta mun gode da turo mana sako. Misali mun gode da turo mana sako kamar haka, mu bar shi kamar haka, sai mu danna OK a nan. To yanzu misali ko da ba ma kusa mutum yana turo sako zai zo mar kamar haka. Don haka za ka zo nan ka sa schedule. Schedule na abin da yake nufi misali yaushe zai na tura sakon. Idan kana da away, ma'ana baka cikin wayar amma wayar ka tana online, ko kuma mai outside of business hours, tunda wannan business ne yana ajiye lokutan aiki da sauran suwaye, to amma kawai ka bar shi a na farkon misali idan kana away. Sai nan sai ka zo ka zaɓi wa kake so ya turawa, bako ko kuma waye ko kuma waye, amma kawai abin da ya kamata a tura wa kowa, duk wanda ya ma message baka kusa ka tura mara. Amma in kana so ka zaɓi lambobin da zai na turawa, kawai sai ka zaɓi wannan gashi nan, sai ka zaɓa duk inda kake so sai ka tura. Amma mu babu bashi kawai to everyone, shikenan kawai sai mu danna me. A nan kuma kamar yadda kuka gani za ka iya zaɓen nan only send to. Misali akwai mutanen da za ga suna da wasu mutane muhimmai, kamar yanzu mutumin da yake da budurwa baya so ta yi message bai mata reply ba ko yaya ne, ko kuma me zai iya ajiye message daban nata ita kadai. Misali yanda misali zai iya cewa ki yi haƙuri bana kusa amma in na dawo za mu yi magana. To kawai duk lokacin da ta turo sako baya kusa za ta ga wannan sakon ya je mata, yanda hankalinsa ba zai, ko kuma hankalinta ba zai tashi ba ko wani abu makamancin haka, ko kuma ba za a ce ya rashin mutunci ba. To amma mu bari mu zaɓe everyone tunda muna koyawa ne gabaki daya. Bayan ka gama zaɓo wannan sai ka zo ka danna saving a nan wajen. Kana danna saving shikenan sai ka zo greeting message na biyu, gashi nan kamar haka. Shi ma in ka buɗe war farko za ka gan shi, sai ka buɗe shi kamar haka. Shi ma za ka zaɓi wa za a tura, shi ma za mu bar shi everyone. Ya danganta duka gagon rubutun nan, in muna so mu canja rubutu, amma bari mu bar na turancin saboda kar bidiyon ya yi tsawo. Kawai sai mutum ya zo nan sai ya danna save. Wannan shi ma quick reply, kamar da kuke gani shi ma gashi nan quick reply. Amfaninsa shine a nan idan akwai wata kalma, misali kamar yanzu kana mu'amala da mutane, kamar amsa sallama, akwai kalmar da kana yawan maimaita ta haka, kamar assalamu alaikum wa alaikum assalam wa alaikum assalam wa alaikum assalam, za ga ana yawan maimaita ta, ko kuma alhamdulillah ko nagode ko amsa gaisuwa. To kawai za ka iya zuwa ka rubuta ta anan haka, sai ka sa mata misali irin mu dauka, za ka iya sa mata shortcode ko wani harafi, kawai in kana cikin chatting kana danna wannan harafin ta zo. Misali yanzu mu dauka, bari mu sa wa alaikum salam, tunda ita ce irin kamar amsa sallama, za ga kullum mutum ya shiga WhatsApp dole yana amfani da ita. Don haka yanzu bari mu gwada ta. Yanzu kamar yadda kuke gani ga wa alaikum salam nan, ba mu rubuta ta, duk da mata rubutu ba daidai ba, amma ba masu bidiyon ya tsawo. A nan sai ka zo kawai ka zaɓan mata shortcode. Misali mu ɗauka A haka, gashi nan ma za mu zo mu sa misali mai A, shikenan sai mu danna saving haka. Bayan mun danna saving komai ya zauna, za mu iya haɗa wani duk wasu kalmomi da muke so. In na danna nan zan iya karawa su alhamdulillah su waye, in bana so ina rubuta su da yawa. Kawai bayan nayi sai in bar su kamar haka. Bayan na bar su yanzu zan fito misali, bari mu zo mu jarraba abubuwan mu kamar yadda kuke gani. Bari mu shiga da wannan wayar mu turo wa wannan wayar sako misali. Yau kamar yadda kuke gani yanzu, kamar wannan WhatsApp din, mai wannan WhatsApp din kamar yadda kuke gani gashi nan anan haka. Ni kuma ga nan mu dauka yanzu ni ne nazo zan tura masa sako baya kusa. Yanzu daga na rubuta mar misali assalam kamar haka, kun gani sakon yana tafiya, kun ga message din da kansa ya turo min wannan sakon, irin sakon gaisuwa. To kaga yanzu ko da kasuwanci nake yi, wani customer ya samu lamba ta a Facebook ko a Instagram, yana yawan min sallama, wannan sakon zai je mar ko bana kusa, zai ce mar mun gode da turo mana sako da kai, insha Allah kaza kaza waye. To kamar haka ko da yana away, yawa kamar yadda kuke gani kalmomin da muka saita a bayan. Yanzu misali gashi nan ya rubuto min assalam, daga na zo nan kamar yadda kuka gani ina danna wannan abun, za ga duk kalmomin da suke quick reply sun bayyana mun. Kun gani yanzu ina danna misali nan kamar yadda kuke gani wannan slash din mai A shine wa alaikum salam,
me s shine na gode. Yanzu misali ina danna me kun ga wa alaikum salam ta bayyana, sai in danna ta sai in tura. To ya danganta, idan misali kana da sakunan da yawa zaka iya jejjera su yanda kake so, irin su wa alaikum salam, su na gode, irin dai kalmomin da ana yawan amfani da su, ko kuma irin kamar kai kana kasuwanci, irin misali so kake duk wanda ya tambaye ka kaya kawai ka tura mar kayan ko kuma bayanin kayan da farashi da waye da waye, to zaka iya hada bayanan da farashin a nan kai tsaye. Ko kuma kana da wani training da zaka gabatar, mutum yana so ya tambaye ka bayani, to zaka iya shirya bayanan a nan ka ajiye, kawai yana zuwa daga ka danna wannan za ga bayanan ya bayyana, ba sai ka je kayo copy a can ka zo kayi pasting ko waye waye ba. Misali akwai bayanai sama da nawa, kowa kana so ka tura mar kalarsa, dan haka yanzu misali in kayo copy din rubutu daya kaga dole shi zaka yi paste. Misali wani account number yake so, wani kuma lambar waya zaka tura mar, wani kuma bayani zaka tura mar, dan haka duk zaka iya yin su a wannan quick reply ɗinka a ajiye su, kawai duk lokacin da mutum ya tashi sai kana tura mar. Wannan shine.